Idan masu sauraro suna bibiye da mu mun tsaya muku ne a inda muke baku labarin yadda Abi wato mahaifin Mima suka haɗu da Zulaihat wato mahaifiyar Mima har alaƙar aure ta shiga tsakaninsu. To yanzu za mu ci gaba. Allah da ikonsa a faɗi tashin nan da yake na ziyartar zuwa Najeriya duba 'yan uwansa sai suka ci karo da mahaifiyar Mima. Sunanta Zulaiha 'yar Kaduna ce, inda lokaci ɗaya soyayyarta ta shiga Abi kuma bai yi ƙasa a gwiwa bai sanar mata. Duk da a lokacin yana da shekaru sosai ba kamar ita yarinya jagal ba, amma kuma kasancewarsa mai kuɗi yana samun jin daɗi sai girman nasu ya ɓoye tamkar yaro ɗan shekara 35. Babu abin da ya ƙara faranta mishi rai sai jin sunanta Zulaiha sunan mahaifiyar shi yasa ya ɗauki son duniya ya ɗora mata. Inda suka yi soyayya na ɗan ƙanƙanin lokaci domin shi ya ce ba wasa ne kashi ba, aurenta yake son yi da sauri. An so a yi fitina sanda ya kai labarin wajen 'yan uwansa domin su a lokacin har sun yanke shawarar za su zaɓa mishi mata. Sam suka ce ba su yarda ya auri Zulaiha ba, amma kuma shi ya ce a taɓam ita ke shi yake so. Dole ba don son ransu ba suka bar shi aure ta. An yi auren lafiya an gama lafiya inda ya ajiye ta a gidansa na can Riyadh. Kamar jira ake yi ta shiga ta samu cikin Mima. Zo ka ga murna wajen Faruk tun a ciki ya ɗauki son duniya ya ɗora ɗiyarsa. Bayan wasu watanni aka haifi Mima, kyakkyawa son kuwa ƙin wanda ya rasa, sak mahaifinta Bafulatinin Usuli dan ba sa da marafa, inda ya mayar mata da sunan mahaifiyarsa Zulaiha, sannan kuma sunan umminta ita ma. Shi yasa suke kiranta da Mima tun tasowarta, kuma da haka take amfani da shi, wato Mima Faruk ko Askul. Ta taso cikin gata sosai fiye da tunanin mutum, bar san babu ba ko hantara. Sai sanda ta soma girma ta fara gane 'yan uwan Abi ɗinta da suke zuwa gidansu suna takura iyayenta. Har ita kanta basu bari ba domin sun dinga dungure mata kai kenan, kuma duk inda suka zo sai sun saka iyayenta kuka saboda baƙaƙen maganganunsu. Shi yasa tuni Abi ya daina zuwa Najeriya gaba ɗaya. Inda akwai lokacin da suka yi faɗa baran-baran ya ce kar su sake zuwa mishi gida, wanda shine dalilin da yasa suka daina zuwa gaba ɗaya. Sai dai idan sun nemi kuɗi mai yawa wurin shi sai su zo dole ya basu, domin idan ba kuɗi ba babu kuma abin da yake kawo su, da haka suka samu salama. Duk da iyayen Mima 'yan Najeriya ne amma bata taɓa koyan Hausa ba. Ba wai dan sun ki koya mata bane ba, a'a sai dan baya burge ta yaran. Bata damu ko kaɗan ta koya ba, kuma su ma basu cika yi ba tunda shi Abi har Hausansa ya fara ɓace masa a bakinsa. Sai kaɗan, domin kuwa idan yana yi tamkar yana yare ne, ba kowa ne yake iya ganewa ba. Iyakan Turanci da Larabci suke yi, wannan shine takaitaccen tarihinsu. Shigowar Nasara ne ya sanya Abi buɗe idanunsa da suka kaɗa suka yi jawur. Da sauri ta ƙarasa wajensa tana mishi sannu. Bai iya amsa mata ba sai da ya ɗan ja lokaci kafin a hankali ya ce da ita cikin Larabci ko za ta iya ɗaukar Mima ta kai ta ɗaki ba tare da ta tashi ba. Dariya maganar ta so ta bata, ta yaya za ta iya ɗaukan gandami mai budurwa da ta girbe ta kai ta ɗaki kuma ba tare da ta tashi ba. Duk da dai ta fi ta girman jiki amma dai ta san Mima ta girme ta. Sai ta yi saurin girgiza mishi kai ita ma ta mayar masa cikin harshen Larabci ba za ta iya ba. Sai ya ce ta tafi, haka ta fice ta rufo musu ɗakin. Dole ya bar Mima a jikinsa ta ci gaba da barcinta yana faman kallon kyakkyawar fuskarta wadda ta kasance irin nasa sak. Murmushi ne tare da hawaye ya saki a lokaci ɗaya. Babu abin da yake ƙauna sama da Mima a duniyar nan. Ba don haka ba da tuni ya roƙi Allah ya ɗauki ransa saboda ƙuncin da yake cikin ransa. Amma kuma tunawa da ita a rayuwarsa yana saka shi jin sanyi a ransa, wanda yake fatan samun lafiya nan gaba domin ya ci gaba da rayuwa da ita a duniyarsa. Duk da ya san dole wata rana za ta yi aure ta bar shi, kuma har a zuciyarsa yana son ganin kafin ya mutu ya danka ta a wajen wanda zai zame mata jigo a rayuwarta, ma'ana mijinta. Baya fata ya mutu ya bar ta a hannun 'yan uwansa. Tun yanzu ma sun zo amsarta wanda ya san duk saboda kuɗinsa ne, suna ganin kamar zai mutu a yanzu. Shi yasa za su ɗauke ta don su mallaki komai nata. Baya fatan hakan ya faru, dole yi wani abu, amma ta yaya? Ta ina zai faru wajen samar mata abokin rayuwa?
ta ina zai saka ta yarda ta yi aure bayan ta ce muddin yana numfashi a duniya babu ita babu aure a rayuwarta? Ba za ta taɓa tafiya ta bar shi ba har sai idan ya samu lafiya ne. A koda yaushe wannan kalaman nata take yawan sanar da shi. Bai san ta inda zai fara shawo kanta ta amince da ƙudurinsa ba. Lamshe idansa kawai yayi yana haɗiyar yawo mai ɗaci. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon